maganin da zaka yi minti 50 kana tare da iyalinka ba sai ka sha bega ko maganin bature ba. Wannan haɗi ne mai kyau garanti wanda in dai ka da insha Allah yana tasiri sosai. Ko za ku saurari wannan haɗin domin ku je ku jarraba insha Allah wannan haɗin yana yi garanti ne domin mun gwada kuma mun ga tasirin sa. A na farko abin da ake bukata shine a zaka je ka nemo Nescafe ɗinka, gwangwanin Nescafe. Idan aka nemo gwangwanin Nescafe guda ɗaya aka ajiye shi ko irin na leda nan ne sai ka samu lemon tsamin ka haɗa shayi. Ka samu ka yanka lemon tsamin nan naka ka raba shi abi ka samu guda ɗaya ka matsi a ciki sai ka samu Nescafe kamar cikin teaspoon guda ɗaya ka zuba a ciki ka jujjuya ka bar sa yayi kamar kamar minti 5 haka ya jiƙu sosai a jiki da ɗumin ruwan shayi sai ka ɗauka ka sha minti 20 kafin ka tunkari iyalinka insha Allah idan kai wannan haɗin na Nescafe ɗin in Allah da haɗi ne mai ƙarfi wanda a misali yana ƙara ƙarfin kuzarin ɗan namiji sannan yana maganin ɗaukewar sha'awa. Idan ko ba za ka irin wannan haɗin ba akwai haɗaɗɗen maganin da nake bayarwa amma idan ka san kana da ulcer ta ma chronic to kada kai wannan haɗin domin a wani lokaci idan aka sha Nescafe da yawa mai ulcer yana ɗan sa mai ciwon kirji to don haka sai a kiyaye. Yawa daga mai buƙatar ko maganin ƙarfin maza yana buƙatar su zai inflation order ko maganin istimnai ko kankancewar gaba ga namba tana kawai bidiyon zai iya kira na. Ina godiya da fatan alkhairin da kuke mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh dan Allah ka rahmata da sharing.